Kamar yadda mutane suka sani, sunana Khadija Isaac Muhammad, CEO ta Media Link. Media Link sun shirya ƙayatattun shirye-shirye kamar haka. Shirin Amo daga wakilanmu shiri ne da yake magana akan 'yan majalisu da kuma masana ayyukan majalisa. Shirin nishadantarwa shiri ne da zai rika duba masana'antun shirya fina-finai na cikin gida da na ƙetare. Alaƙar talaka da shiri ne da zai yi duba akan wani irin gudunmawa talaka da mai kuɗi suke ba wa junansu. Shiri ne da zai dinga duba rayuwar malamanmu bayan da'awa, shin 'yan kasuwa ne ko ma'aikatan gwamnati ne. Wasanni, irin wasannin ƙwallon ƙafa shiri ne da zai rika duba 'yan wasanmu na cikin gida da kuma ƙetare. Ziyarce mu a shafinmu na YouTube domin kallon ƙayatattun shirye-shiryenmu da muka tanadar.